Guys, za ku ga na dame ku da magana akan defense project, ba wai na dame ku bane, abu ne na lokaci. And jiya duk wanda suke cikin telegram channel dina na musu bayani wanda like zai shiga kansu sosai yanda za su fahimta. An kai ma baka ciki zaka iya click link din da yake kan gurin zaka join telegram channel na, maybe magana ma yana zaka iya ji. Su dai defense project, wanda bai san defense ba, project ne wanda suke kamar extending data ka da kake amfani day by day. Kullum kowan ku yana shiga TikTok, kuna shiga social media ku ta wannan ba tare da ana biyan ku ko sisi ba. To da taimakon defense project za ku utilize wannan data naku da kuke amfani da shi ya dawo kuɗi. In kai mai cafe ne, in kai kana aiki da wani kamfani, kana da computer, kana kunna data, then defense is for you. And kawai abin da za ka yi, kai sign up, dan kai sign up ka soke extension a Chrome naka ko a Mrs. Browser inda waya kake amfani, then kai login is okay for you. The moment ka kunna data ka zai fara tara ma point, which is wannan point ne zai zama token din da za a baka airdrop, ka je ka kai swaping ka sai da shi. Haka ya faru a grass, banda grass ma an yi wasu defense project a baya da yawa. So amma grass is now the popular one wanda mutane suka sani, which is ya yi hitting almost $4 last time da an yi listing na shi. The minimum abin da users airdropper suka yi cash out na faɗa muku last time is $100, which is idan kai holding za ka iya samun up to $400. So kun kalla, this is big win. For you to do nothing, you buy your data, ka sai data ka baka, kai amfani da shi, and then still ka samu point in the future za ka iya converting na shi zuwa tokens, which is very big win. Earlier adopters na Notcoin sun san da cewa the same time in December aka yi testnet, wato aka yi gwaji na website na Notcoin, which is a cikin December nan kenan, ko November, muna November ne ko December yanzu. To a cikin December aka yi testnet na shi Notcoin, da aka yi testnet na shi 1st January karfe 12 da aka yi launching na Notcoin, aka fara mining na shi, suka yi rewarding mutane. To abin da nake so in faɗa muku cewa seasonal ne abubuwan airdrop da suke zuwa, like seasonal ne. Da Notcoin ya zo ya fashe, a dan da ya zo wasu da yawa makamantan shi suka zo, shine ya fara onboarding Telegram mini app based on mining, shine the first one. To za a iya cewa grass in this season shine ya zo ya fara onboarding defense project, and then da yawa sun biyo bayan su. Yanzu haka a ƙasa in down muna da over 10 defense projects that are actively mining, which is you can mine them at the same time with the same data. Za ka iya mining din su duka a wayanka guda ɗaya, kuma da data guda ɗaya da ka siya, da 1 gig da ka siya 200. Za ka iya mining in defense project guda 10, su kuma ba shan data suke ba. Datan da kake amfani da shi normally ne ake ma utilizing, ake converting na shi yake komawa bandwidth, which is su kuma bandwidth din suke ɗauka su je su yi training AIs nasu da shi, da kuma sauran abubuwa da suke da shi na training computer. So kamar dai win-win ne for you, for them, dukan ku. So instead of kai taɓata data ka a banza kuma kana hawa online baka san me za ka yi shi ba, to ka je ka ko da a ce baka airdrop, baka crypto, almost everyone ma nan da wasu shekaru sai ya shigo crypto, saboda exchange da kuɗi ma sai na ta nan. So you have to become earlier ka shigo a fara harkan da kai. So za ka iya join telegram channel ina, duka bayanai suna can.